ina kammala mulkina zan tafi kasar waje in huta kafin in dawo na ci gaba da harkokin siyasata, in ji gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu domin za ka dinga samun labarai da suka dinga al'umma na yau da gobe. Gwamna Ganduje ya ce ina kammala mulkina zan tafi kasar waje in huta kafin in dawo na ci gaba da harkokin siyasata. Zan je kasar waje ne na huta na ɗan lokaci kafin daga bisani in dawo yayin da na gama mulkina. Gwamna Ganduje ya bayyana haka ne bayan dawowarsa daga Bichi a wajen baiwa sarkin Bichi Alhaji Dr. Nasiru Ado Bayero sandarsa ta sarauta wanda ya gabata a jiya, biyo bayan bikin yar gidan shugaban ƙasa da aka gabatar a wannan gari da na Bichi. To Allah ya samu dace, Allah ba mu ikon ganin lokacin, tunda kana taka ne Allah na nasa, baka san me zai faru ba. To shikenan, kar ka manta ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, ka danna mana ƙarar sanarwa, ka like ɗin bidiyon mu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode.